saboda haka koken da muke yi sai ya sa wa'yansu masu hankali suka ga cewa abubuwan nan da kuke faɗa yana da kyau a zauna da ku, domin wasu ku za ku ga labaru. Jiya da muka ƙare tafsiri mun tafi Abuja mun haɗu da tsohon shugaban ƙasa Chief Olusegun Obasanjo. Ya taɓa kira na da sulhu tsakanin shi da vice president ɗin shi, na ce ne kuma duk inda ake sulhu ko suwaye inda yana sulhu ne ku kira ni zan je. Wasu ɗauka wai siyasa ce, ba siyasa ba ce, sulhu. Ina son mutane masu sulhu, ina son mutane masu son zaman lafiya, ina son mutane masu gina al'umma, ba masu rusa al'umma ba. Ba wani siyasa ciki. Kuma in za ku mana adalci, PDP ta sha wahala a cikin masallacin na akan APC. Nan gwamnan su ya zo, mun mashi. To ba wani maganar siyasa, maganar gina al'umma, maganar yanhauna fil ardi fasad, maganar hana fasadi ne, ba maganar fasadi ba. Duk abin da muke duka da niyyar wannan